ai yanzu an baccin ai can da yana ganin mutane ya kanka sama kai ya kanka sama mi sunanka Adamu Abdullahi. ka kanka sama a ina mu kama ka Muna baya ma da bakin korama. kai dan ina ne Ni dan damba ne tudun wada local government. tudun wada eh Wadin tudun wada guso. wadin tudun wada gusau ka kanka da me mu kama ka a cikin mota kafin mu kama ka me kace mana kai me Na ce ne ni mai gaskiya ne abin ka aiko ne an kai. da muka bincika mun same ka da kayan laifi Mun same da bindiga. wace iri Ta AK. ina magazin ɗinta samu shi magazin na shugaba a sonin to saura kanka sama wa ya turo ka da bindigan nan Malam tuka. malam tukur ya baka bindiga a ina Anan nan gaban AG ba amma shawar da ka bayar yanzu. a'a tsaya A bari in hikima in kawo ka shi. kai ya kanka sama wa ya aiko ka karɓi bindiga Ardon zuru. arɗan zuru shi a ina yake Shi yana zuru amma yanzu ya ce ni zai je Kaduna. amma a ina yake zama Zuru. zuru Don me fiye na kasa gaba ɗaya. waye ba me za a yi da bindiga ta waye Wani an ka kama. aka kama Eh. da me Da yan sanda sun ka zo gida sun ka kama shi. mutanen da ake zargin ka kai su can inda ka sauke su suna ina daga ina ka ɗauko su Waɗannan ƙanne na ne. kannanka Yanzu kuma kwarin kira su. kannanka Giniya. eh Wallahi ban ɗauka ba. ka shirya faɗa ko ba ka shirya faɗa ba Ni inda kace ni sai dai ku kace wallahi ban ɗauka ba. a'a tsaya Mutane da sun ka gare mu tsaye sun ka isko ni masu mashin su biyu. masu mashin su suka baka bindiga su suka baka bindiga Sun ka bani bindiga. waye ya baka bindiga Idi. Eh? Tukur an ka aiko. Eh? Idris Idris ya kawo bindiga. shi ya kawo bindigar ya ce ka kai mawa Kama malam kama arɗo zuru. eh Arɗo zuru. ya ce ka kai mawa Arɗo zuru. arɗon zuru shi arɗon zuru nawa aka baka Ko sisi. me yasa ka ambace su alhaji ce dai Alhaji ce da shi da su a shugabanni. su a shugabanni na me Suna ce suna jira in kai musu bindiga. eh Suna ce suna jira in kai musu bindiga. ka kai musu bindigar yanzu haka Yanzu haka. To. Suna cikin ofis.